Kafin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauki wani mataki ko ya yi wani furuci kan halin da Najeriya ke ciki, shahararren marubuci Simon Kolawole ya ce akwai buƙatar a fahimtar da shi haƙiƙanin yadda matsalar tsaro ta ƙasar take da tsanani da kuma sarƙaƙƙiya. A cewarsa, matsalar tsaro a Najeriya ba ta tsaya a wuri guda ba domin tana da sassa guda biyar da suka haɗar da: na farko, ta'addanci musamman na ƙungiyoyi irin su Boko Haram da kuma ISWAP; na biyu, tawayen 'yan bindiga da ke faruwa a wasu yankuna na arewa; na uku, 'yan fashi da masu garkuwa da mutane waɗanda suka addabi al'umma musamman a jihohin Zamfara, Katsina da kuma Kaduna; na huɗu, manoma da makiyaya wanda ya zama barazana ga zaman lafiya da kuma samar da abinci; na biyar, rikice-rikicen al'umma da ke ɓarkewa tsakanin ƙabilu ko kuma addinai a sassan ƙasar daban-daban. Kolawole ya ce idan Trump ya yi amfani da kalmar Islamic terrorist, yana nufin irin su ƙungiyoyin Boko Haram waɗanda aka kafa a farkon shekara ta 2000 a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Wannan ƙungiya ta samo asali ne daga wasu matasa masu tsananin ra'ayi waɗanda suka yi watsi da ra'ayoyin yawancin malamai na addini. A cewar Kolawole, al'amura sun fara tsananta ne bayan ƙungiyar ta fara kai hari ga waɗanda ba su amince da manufarta ba. Ɗaya daga cikin fitattun mutane da suka fara fuskantar fushinsu kuwa shi ne marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, babban malamin addini daga Kano. An harbe shi ne har lahira yayin da yake cikin sallar asuba a masallacin Ɗorayi da ke Kano a ranar 13 ga watan Afrilun shekara ta 2007. Wannan ya zama ɗaya daga cikin manyan al'amura da suka nuna fara lalacewar tsaro da shigowar aƙidar Boko Haram cikin tashin hankali. Marubucin ya jaddada cewa kafin shugabannin ƙasashen waje su fara zargin Najeriya ko ɗaukar tsauraran matakai, yana da muhimmanci su fahimci cewar matsalar tsaron ƙasar tana da zurfin tarihi da kuma sassa daban-daban, ba kawai batun ta'addanci ba ne kawai. Abin da za mu mai da hankali mu kuma tambaya a nan shi ne, ta yaya Najeriya za ta iya magance wannan matsalolin tsaro idan har dukkanin sassan gwamnati da kuma al'umma ba su haɗa kai ba? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a sashen bayyana ra'ayoyi wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.